shirya? Okay. Kaji yau da rakta communicate din shi din da zaka ji ya ce dawo kuma ya ce ko kenan ai a tsaya saurara ƴan kallo suna son wannan abu. Sound speed. Okay, sound. Cameraman. Rolling. Sound raw. Sorry. Okay. Ai shiru dan Allah. Kai. Ku shiru mana. Okay. Set. Rolling. TOP. Okay. On you. Alan Ibrahim. Action. Haba Malam Hamza, wannan wani irin rashin mutunci ne. Na sha faɗa maka cewa ka tambayi ɗanka shin ina ne ya je kai ƴata ya ɓoye a fito mana da take da amma ka shi duka kai abin nan. Wannan wani rashin mutunci ne bai kama. Haba Alhaji Musa. Ni da ne bai wa ɗana tarbiyyar da yake sai ta duk dare zai zo ya kwana a gida. Ni ne ban da mutunci, ni ne nake rashin mutunci. Kai da ka bai wa ƴarka tarbiyyar banza baka ma san inda take ba, kai ne ka zo ka tare ni da wannan magana. To bari in faɗa maka, ni ɗana na ba shi tarbiyya, babu abin da zai da yarka, kuma ba mu san inda yarka take ba. Ok, wato abin da ka faɗa kenan. Ni kake gaya wa irin wannan bakaƙen magana na cewa kai ka ba ni ƴata tarbiyyar yawo na bata. Abin da ka faɗa kenan ko? To tun da haka ka faɗa, to wallahi billahi kai da abin da sai kuma ta tarba mu da hukuma. Allah hukuma ta tarba mu da hukuma ka dogara. Watakila hukuma za ta amma ni da Allah na dogara, shi yasa ɗana na ba shi tarbiyyar kirki. Ka sani kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Ni kake ƙara gaya mu wannan magana haka, ni kake gaya muwa. To za ka maimaita wannan a gaban jama'a kuma a gaban kuliya. Na dai faɗa maka, tuna dai abin da ka faɗa ke. Ka ji da shi. To gaban ka za ta yi kyau kai. An zabarar da babu kifi ba. Ai shi yasa nake dan karkacewa nake haka saboda ranan ka gane maybe ba sai mi cikin ba yes sai dawo haka kamar sai dan dawo ta nan ba yawa haka yau ka kara irin wannan a goban ka za ta yi kyau again da kage yake har abin da ake yana dauka to ai kallo sa su dan irin wannan ina bayan ka baka Okay, set. Sound. Shi kadai muke dauka. Sound ɗinka akan shi kadai. Da je dab da hular shi. Yawwa haka ya. Okay. Sound raw. Silent background and kai an ci a shiru mana. Dala kuwa ya shiru. Action. Malam Hamza, wai wannan rashin mutunci wani irin rashin mutunci ne wannan? A ce na fice ka tambayi dan nan naka. Kai ina ne ya je ya kai min yata ya boye ta? A fito min da ita ko kuma ni je dauko yata. Amma nayi da kai kawai kai banza da al'amari. Wannan rashin mutunci to da me ya kama? Lallai duniya shi ne kare. Yanzu Alhaji Musa ni da na bai wa kai ka bai wa ɗanka tarbiyya ta banza ta bace wa. Ni ne na zama ban da ita. Ni kake gaya ma irin wannan magana? Ni kake gaya ma irin wannan bakakken magana? Shikenan. Haka kace ko? To za ka maimaita wannan magana a gaban jama'a saboda sai na kai ka kara gurin hukuma. Hukuma ka dogara da ita. Wataƙila hukuma za ta ladabtar da yarka ta nemo maka amma ni da Allah na dogara. Shi yasa na bai wa ɗana tarbiyyar da Allah ya ce. After machine. Okay. Still rolling. Pick up. Wait, that still rolling. Pick up and action. Haka shi faɗa. Ni dai kace gaya ma duka irin waɗannan maganganu kuma abin da ka faɗa kenan. To shi kenan babu komai. Tunda dai haka kace za ka sake maimaita irin wannan magana a gaban jama'a a kuma gaban manyan gari sa'an nan kuma Alhaji Musa kowane tsuntsu fa kukan gidansa yake karkama haka ce to shi kenan tunda da abin da kace kenan za ka maimaita wannan abun nan sai ka maimaita wannan magana wallahi sai ka maimaita. Thank you, cut.
wancan guduwa yayi fa na karshen amma tunda kana da shi a wancan t-shirt din na san za ku samu shi da wani dialogue jefe shi Kano ya koma a jiba ne da ya koma Kano kuma can samu ya gagara ya dawo ya bude studio shi ma ana zuwa na dan waka aka zo aka mun asiri aka daina waka da asharar lasa da yan asharar lasa na zuwa waka kalla zaka ga buga wa su bi ba hadda mai sautin ke dauka da sautin gaba ki ai kowa samu nike yi ba to in ka gyara gobe Okay, set. wanka za ta yi kyau ba da dai ga mai alewa can a je a sai alewa kawai a sallame shi mai bulum a sai alewan kawai dan in ba haka ba zai bari ba yanda ya gyara nan sai ya tallan shi ala ba za je samu insa din mai ba za je samu insa din shi mai alewa a dawo okay yayi shi kuma saboda dan kallo yanzu sai ka kashe shi an bari ya kasa ana ce mutum ne zai mai magana ƙarya kake mai alewa ba na san ba za ka shi yanzu ma ku idan muka fara ku je tana ku gani yanzu kai ka bugo sa aka mutum mun samu wannan maganar da zabi mutum mai daga shi yau baya shot yanzu yau kuwa to ka gani silent ayi shiru sound roll and action Bala Hamza wai wannan rashin mutunci da bai kama na faɗa maka samu ɗan nan naka ka faɗa mishi cewa duk inda ya je ɓoye min yata ya fito min da ita a kawo min yata ko kuma ni in ba za ku kawo min ba in je ɗauko ta da inda take amma na yi maka magana kayi shiru kayi biris da wannan lamari wai wannan rashin mutunci da mai kama ne ya kake so in yi ne lallai ne Alhaji Musa wato duniya abin mamaki bai karewa ni da na ba wa ɗana tarbiyya ta Muhammadu Rasulullahi ni da na bai wa ɗana tarbiyyar da yake zaune a gida in ya fita je neman sana'a ya dawo gida yake kwana kai da ka bai wa yarka tarbiyyar ta zubar ta tafi baka san inda take ba ni ka dubi tsaban ido na kake gaya mun cewa wai ina rashin mutunci to ina so ka sani Alhaji Musa ɗana ba abin da zai da yarka Bala Hamza ni kake cewa na ba yata tarbiyyar ta zuba to wace tarbiyya ka bata ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake ko ka manta ne ni kake gaya mu irin waɗannan buƙaƙen kalaman kala Mala Hamza abin da ka faɗa kenan to shi kenan tunda dai abin da ka faɗa kenan ka bari idan muka je gaban kuliya ka maimaita irin wannan maganar da ka faɗa kai da hukuma ka dogara ni kuma da Allah na dogara shi yasa na bai wa ɗana tarbiyyar da Allah ya ce kai da ka dogara da hukuma sai ka je hukuma ta nemo maka yarka shikenan abin da ka faɗa kenan ko kwarai da gaske abin da ka faɗa kenan to ba komai zaka sake maimaita irin wannan magana a gaban jama'a kuma a gaban kuliya na dai faɗa maka tunda abin da ka faɗa kenan a ce wai na bar wancan unguwan mutumin nan ba zai bar ni na huta ba tun da na zo unguwan nan ba wanda ya taɓa jin ihu na ko hayaniya da wani kai in ba haihuwa ba dama bahaushe ya ce dan kuka shi ke jawo uwar shi jifa me ya haɗa ni da irin wayannan mutanen kai Allah ya kiyaye assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah Ya na ga fuskanka har yanzu ka kasa sake fuska ne ya faru ne? shi ya sa fuska ta saku ni da ba don ma irin wannan kullum da nake yi ba ai ta yi hankali yanzu da yayi amma ji wata kullum da kika san ba To ai dole ne mamaki na kwalliya. Ko da yake ma na san mijina. Ko da yake na san mijina yana fushi da ni da ƴata.
Wato ba za ki gane ba ne, shi al'amarin rayuwa a duk lokacin da ka so naka to duniya ita ce za ta ƙi shi, a kuma lokacin da ka ƙi naka to duniya ita ce za ta so shi. To amma da ke da su ɗin na ga duk har yanzu ba ku lura da abin da nake ƙoƙari in bayyana muku. To mai gida, haƙuri za ka yi da yanzu na dawo daga asibiti. Kwata-kwata Nasiba gaba ɗaya ta sume, gaba ɗaya ba cikin hankalinta take ba. Likita ya zo ya mata gwaji har na bar asibitin gaba ɗaya wallahi tallahi na rasa ina Nasiba take, ko tana raye ko a mace take. Dan Allah kai haƙuri, ya ka ce ba kai ta yadda za ka yi, kuma ba za ka iya canza wata ba. Dan Allah kai haƙuri ka bi mu je asibitin nan gobe ka ganta. Wato ina mai tabbatar miki da cewa da a ce akuya ce da ɗaura mata igiya ma zai yi in kai ta kasuwa in je in canjo in sayar da ita in siyo wata. To amma babu yadda zan yi. Zuwa asibiti ba wai na ƙi ba ne. Ba komai. Ni na haife ta. Dole ne ko ya yi, amma ni gaba ɗaya zuciya na ne yanayin fushin da nake ci. Shi ya sa gaba ɗaya samu na fitar magana asibiti ta je ta ɗanɗana ta yi. Kenan karki da na ɗauka ta ɗan yin irin zai. A sai wannan sai za ku rufe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai dear. Ya gani. Lafiya ƙala. Ai, na ce na zo na ga me kake yi, a ce sallah kake ƙarfi. Wallahi kuwa. Ya haka ne ya gani. Mu gama da nan sai mu dawo. Bari in rufe ɗan sayar mu na